1.fatima Zara ke zana kula baby na, ke na fi kauna ke kika dara su na baki mukullin zuciya. Haydar sannu kai zana kula baby na, kai na fi kauna kai ne ka dara su na baka mukullin zuciya. Ke na fi kauna ke zana kula baby na, ke na fi yarda ke na bawa amanar kaina. Ni kaina hange ki ido na zana tsugunna, na baki amanar zuciyar rike ki kulawa daga wuya. Sanyar raina kai ne na saka kalbina, ba na cire ka daɗi wala kai ne sarki a zuciya. Gane da raina kuka baki daidanki, sanki na shaka ya shiga jini ya ratsa min zuciya. Waye taɓa ka na ta kuma waye rike ni, kar ku gwada ma ku raba ma kan zai sa a yi muku tambaya. Ni burina ki bani amanar kanki, ki zan yi rikewa kuma bana bari ki saki. Ba na gudun ka rabin raina baby na, san ka yana nan a zuciya kai na fi kauna. Ni a gani na masoyi ba a gudun shi, mu tallafi kauna nisan ki yana rushi na. Da ke na amince nisan ki yana kalbina, kalli masoya sun zagaye lambun kauna, na ga furanni suna yin kyau da masoya.